Ka da zuwa Tauraruwa Arewa TV. Wani abin kazanta mutum ne ya sake matarsa ya rike ƴaƴansa guda biyu mata, wannan tana da shekara 16 wannan tana da shekara 18, wallahi ya maida su matansa. Hasbunallah. Ya maida su matarsa saboda ita talaka ne, gidansa talaka ne, bata isa ta karɓa ƴaƴan ba. Ƙarshe da ya gama da ita ya ɗauki ɗayar babban ya ba da ita aure a gidan ƴan lesbian. Uwar gidan mutumin ƴan lesbian ne aka bata san yadda za ta yi ba. Yarinyar ta gudu, bari faɗa miki, karki ce wannan almara, karki ce labarin takarda ne, a ta fita ta gudu za ta tafi wurin wata antinta Abuja, ya ji labari, ya sa gaya miki aka tare ta, yan iska suka tare, suka mata fyaɗen da tsura ka ta mutu. Ubanta mahaifi karki ɗauka. To rayuwa irin wannan yana nan da yawa. So tarin yawa muna magana neman ilimi yana da cikin gishirin rayuwa da dole a nema. Majority gaskiya Hausa Fulani ƴaƴanmu ba su san abin da ake cewa kuke faɗa, ana cewa feminism ba haka, ba feminism irin wanda muke nufi ba, a'a mu muna faɗa ne ta hanyar Allah da ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki san yancin kanki, ki san amanan da Allah ya baki, ki san abin da zaki iya dauka, ki san ba zaki iya dauka ba. Kar ki dauka dan ya zare miki yana kawunki ki zauna ki saba wa ubangiji. Duk mutumin da ya ce ki shiru, in kin yi shiru wannan cikin ikon Allah zai fito miki da mafita. Amma ba daidai bane. So tarin yawa zaki gani ya je wani uban zai dauki yarsa ya je ya biya kuɗin bashi da ita. Ana maganar family planning, ana maganar family, sai a tura ki ya mace a ce ki je ki family planning, ce ya gaji da aihuwa. Idan ka gaji da aihuwa, ai maza ma suna family planning. To sai ka je vasectomy ga shi nan kuwa. Ka je ka yi mana family planning din kai, baka son aihuwa, ka san ka tsaye da haihuwa kenan, amma sai ka hana ta aihuwa, ka lalata mahaifa, kansa ya kama ta, hawan jini ya kama ta, ta zama abin tausayi, babu kuɗin magani, babu kuɗin jinya, kuma ka kore ta gaban iyayenta. Ai ko malama kan maganar family planning na karanta a yanan gizo jiya ne akan wata tana ba da shawara akan mata su guji yanzu daga an yi aure sai ya ce maka wai ki fara family planning, ku fahimci juna, ko ku ba wa junan ku time, sai daga baya sai a je sai aihuwa ya gagara sai ya je auro wata saboda already an riga an bata mahaifa. Student ce ma wai tana 300 level ta zo shekara 6 yau yana ta mata menene yake allo implant ya sa mata, aka sa mata implant ake so sai mata ta hayayyafa tukunna, ta hayayyafa yara akalla ba kasar ma an fasa makin yara 4 ko 5 dan a sa miki implant. Yarinya ne shekara 20 mata aihuwa ba, ya sa mata yau shekarar ta 26 da 7 bata aihu ba, ana ta yawon neman magani, ya sa mata implant. Ke baki da hankali ne? Aure dama ba anan shi bane don a ribar aure ne, gishirin aure ne haihuwa. Idan ya ce baya son aihuwa sai ya nemi wata bata aihuwa. Akwai history akwai mata da sai ka je ka nema a wurin doctors ko ka nema malamai su gaya maka wanda ta da history rashin aihuwa, sai ka aure ta da baka son aihuwa saboda